ممانه فإذن أكل سناس قرآني يهل ثم يا برهام إنياس شيخنا برهام إنياس شيخنا برهام إنياس لله عمدي ثم شكر سائلا من فضله أن أجمع الفضائل وإنني أسأل ديانا وسودا والعفاف والأمانة أقوى على دفع وجلب قاصدا وجه المؤمن إليه قاصدا أدرك من مدى أفوق من بكى وإن تشبك الرجال أصبت آكدي كل أولياء والعلماء كل المراد مفردا وعالما لا أجزاء لا تزال لتعيني أتعبت لله دائما من يقول عبد مغفرة وسترا شيخ إبراهيم وتوبة وسترا والعاجية توفيق صوم العاجية فصلنا على المختار النبي محمد صلى الله عليه وسلم فصلنا على المختار وآله وصحبه والأبرار اللهم صل على سيدنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wa'azi za a yi ba godiya za a yi Allah. Alhamdulillah. Abinda ya sa dole mai Allah godiya samun kanmu a wannan halara wacce take ta daban. Ba bayyana waliyi ba, samun wanda zai fahimci waliyan. Shehu Ibrahim wasu ta hanyar karatu suka ga wannan malami ne, shugaba ne da ya kamata a bi shi don a samu tsira a cikin musulunci. Wannan kalma ba da ka na faɗa ba, ya ishe mu a cikin maganganun da malaman azahar suka yi. Wani dattijo su ne kwanta mu, amma na san salifa ina faɗa za su ce ai wani ne. Ya karɓi abin magana ya yi tahliki, ya ce yanzu hankali na ya kwanta. Da muna ta tunanin wani hali musulunci zai shiga nan gaba, saboda yana ganin irinsu sun tsufa. Sai a karatu ya fahimci shehu ya kane abin shi. To ba sai na yi lissafi dalla-dalla ba, wane ya fahimci shehu ta hanyar karatu, wane ya fahimci shehu ta hanyar hikima, wane ya fahimci shehu ta hanyar baiwa, wannan ya fahimci shehu ta hanyar dacewa. Wallahi maulan mu shehu Sani Awwalu daga cikin babbar baiwa da Allah ya masa, Allah ya sa ya gane wane ne shehu. Ta inda masu rubutu da karatu ba za su iya gane shehu ta inda shi shehu Sani Awwal ya gane shi. To don haka maulan mu shehu Sani Awwal yana daga cikin wanda shehu yana nutsuwa da shi, saboda ya san wannan ya gane shi. To shi kuma wali dama abin da yake so ya fahimci wanda ya fahimce shi. Dan aka koma wannan fannin za ka ko sahaban fa da suke tare da annabi ba fa dukkan su bane suka fahimci abin da wannan ya fahimta ba wannan fahimta. To yaya kake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya san ya fahimce shi, misalin kamar sayyidina Ali ibn
bin Abi Talib to shehu sani awwal babban baiwar da Allah ya mai ya fahimci shehu ta kowane hali saboda haka shehu baya tsoron aikata komai kowane iri ne dan ya san shehu sani awwal ya gane waye wannan to in ka koma kai nazari wanda ya hada sufofi ya fahimci shehu ta kowane bangare ta bangaren ilimi ta bangaren baiwa ta bangaren hikima ta bangaren dacewa ya hada gaba daya ka san ba kankane bane to anan ne za ku san wannan bawan Allah shi sani awwal zabi ne daga cikin zababbu wanda Allah ya zaba ya ba mu dan aka ce za a yi ta bude bayani akan shehu sani awwal ba zai kare ba ya ishe ka dai in ka san waye shehu duk irin da kai wa sanin shehu ka san shehu da darajarsa da mukaminsa to sai kalli kuma su waye sahabbansa suka gane shi a cikin sahabban kuma kowanne wa menene hususiyar kowa to an ka dauko hususiyar kowa sai ga hususiyar shehu sani awwal daban take da hususiyar kowa nan ne in shehu sani awwal ya ma wuya ganewa to koma gurin shehu ibrahim sai ka gano to a shehu kuwa ka samu kanka daga cikin da'irar masu kaunarsa masu hidimta masa masu son su ziyarce shi kai ko baka taba ganin sa baka ji kana son shi a rai wannan ya ishe ka to kuma sai Allah ya ma baiwa za a yi wani abu nashi kaga ko da sakon da ya ga ka a gurin ai ya ishe ka Allah ya sa mu dace amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعفوه تحسن وبقربه تتوالى ألطاف الغيوب والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الحبيب المحبوب وآله وصحبه وكل عبد لله مطلوب ورضي الله تبارك وتعالى صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. آمين. بركمو يوم جمعة وما أدراك ما يوم الجمعة. الجمعة خير يوم طلعت عليه الشمس فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. جمعة babbar rana mun taru ba don siyasa ba ba don cinikayya ko auratayya ba ba don muƙabala ko raddi ba ba don mujadala ko munazala ba mun taru saboda ambatan Allah da kuma soyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waliyan Allah. Ina miƙa gaisuwa da ban girma da fatan alkhairi ga Maulana Khalifa Sheikh Baba Awwal. Hafizahullah wa ra'ahu. Amin. Amin. Bashi. وأدام مرقاه وتولى أموره ظاهرا وباطنا. آمين. sannan ina gaida مولانا الخليفة الشيخ إبراهيم حفظه الله ورعاه وطول عمره للعباد. sannan ina gaida المقدم البركة سيدي الشيخ مالم قاسم
agigi hafizahullah wa ra'a yan uwa ba jawabi zani ba